Mai kallon mu, ina gabatar maka da maraƙi mafi girma a wannan lokaci. Maraƙin da yake a cikin ƙasar Germany na wani dattijo ɗan shekara 57. Maraƙin mai tsawon santimita 153 da nauyin kilogiram 1,375. Nauyin maraƙin za a iya kwatanta shi a matsayin nauyin buhun siminti 27. Saboda girman maraƙin aka shirya wuri domin nuna shi ga duniya.